To assalamu alaikum jama'a, yau na zo muku da wani dan list na wasu motoci wanda duk wuya din rintsi kar abin da ya kai ka sai su sakan. Kai ko a sababbin ma a wancan kasashen da matsala suke fitowa tun daga kamfani ballantana a ce wa'anda aka hawa a Najeriya a yadda muke a hakan nan bamu iya hawa mota ba. Wallahi ka kula, kar ka sake ka dubo wa'annan motocin. A ta farko su ne motocin Nissan, musamman wanda suke zuwa da CVT transmission. Kun ga wa'annan motocin Altima, Murano. Wannan dariya fa idan ka je ka faɗo kanka matsalan ku zaka ce na gaya maka. I should go cry at the end of the last comment of a proof to say I know before I for listen to advice. Sai motoci na biyu to akwai Ford, akwai Chevrolet, akwai Buick. Kun ga wa'annan motocin kar ka sake ka sai su saka. Wayanda aka wa anan billahi lazi baka jikin ka sai ya gaya ma. Kaga misali Ford Edge ka fita da wa'annan su ma ba za su yi ba. Sai daga ƙarshe wa'annan motocin suna da cikin motocin da suka fi kowanne azabtar da 'yan Najeriya idan ma ka saye su a sababbi kenan ko tourist. Wa'annan ba wasu motoci bane ba kamar Range Rover, Jaguar da kuma uwa uba Mini Cooper. Kaga wa'annan motocin billahi lazi ka je ka fada musu ko ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ba ka yi sai ka dinga yawo da bin harin kowa ya injiniya a gaban motarka. Haka wa'annan motocin su ne ba sani ba inda akwai wasu da Allah ma da a comment section ku gaya mana su. Assalamu alaikum.